Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu yafiyan halitta, barkanmu da wani lokaci, barkanmu da wani lokaci. Insha Allah za mu shiga hadisi na 53 bi iznillah. Bismillahir rahmanir rahim. Al-hadisi salisu wa khamsuna, hadisi na 53. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah zai da mun Allah su tabbata a gare shi ya ce, as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiƙin addini. Sallah ita ce ginshiƙin addini. Man aqamaha, wanda ya tsaye da ita, faqad aqama ad-din, haƙiƙa ya tsaye da addini. In dai ka tsaye da sallah to ka tsaye da addini, ita ce ginshiƙin addinin to. Wa man tarakaha, wanda kuma ya barta, faqad taraka ad-din, faqad taraka ad-dina, haƙiƙa ya bar addini. Lalle sallah ita ce ginshiƙin addini. Wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini. Wanda kuma ya barta ya bar addini. Rawahu Dabarani. Dabarani ya rawaito. Saboda haka mu riƙe wuta wajen sallah. Sallah ita ce komai. In dai kana son annabi kana sallah akan lokaci, wallahi ka tsira. In dai aka ce abu ukun nan ka haɗa su, kana son annabi, kana sallah akan lokaci, kuma kana zaune lafiya da iyayenka, to ka tsira kan komai. Saboda haka mu dage sosai. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.